alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi tasbihi da hamdala da kabbara guda 33 cewa subhanallah da alhamdulillah da Allahu akbar, sannan na ƙarshen su kuma na ɗari ɗin sai ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan yana daga cikin abin da ke sa a gafarta wa mutum zunubansa gaba daya. Idan ba ku manta ba, akwai hadisin Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama talakawa suka zo kawo karan mawadata, suka ce da shi zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada, duk sun kwashi duk abinda muke su ma suna yi, amma suna mu kuma abinda ba ma yi. In mun yi sallah su ma suna yi, in mun yi azumi suna yi, duk abinda muke yin su ma suna yi. Abin da ya rage shine a yi amfani da kuɗi, kuma wani ɓangare mai yawa na addini shine inda ake amfani da kuɗi. Su suke ta cinyewa, na gangan jiki su ma suna da shi, kuɗi kuma suna da shi, mu ba ma da shi. To haka ya za mu yi mu kamo su? To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba su laƙani ya ce ga abin da za ku kamo su, ku riƙa yin wannan tasbihin bayan sallah. Da lokacin ba a yin shi, sai ce na ba ku laƙani ku talakawa. Sai masu kuɗi suka samu labari. Ka san mai kuɗi ya fi saurin samun labari sama da talaka. Wani lokaci in wata sadakan ta shiga, lakanin da aka baka kai kaɗai ka ba mai kuɗin. Don haka da suka je sai suka gaya musu, kawai suka fara yi. Sai zama ga kuɗin ga sallar ga wancan, kuma ɗan tasbihin da aka ba su ma shi ma sun karɓe. Kuma ka san wani mai kuɗin tunda akwai nutsuwa, in yayi sallah shi ya fi samu ma yayi sosai akan wannan, shi kuma yana jin yunwa, ana gamawa yana tashi. Duk wanda ya amfani da dukiyarsa zaga ya fi moriyar ibada sama da talaka. Zai yi azumin litinin da alhamis bai ji komi ba, saboda dama shi yakan ci abinci yakan ci abinci ne dama ba don yana jin yunwa ba. To haka galibi ma baya jin yunwa. Shi kuma wannan yakan ci abinci ne saboda ya zama dole ya ci. Sai ya samu dama ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Shi kuma talaka wani lokaci zai ce in ya azumi ma in ya zo da bai zai buɗe baki, don haka gara ma ya haƙura. To saboda haka sai suka ji labari sai suka fara yi. Sai talakawa suka sake dawa suka ɗaukaka ƙara suka ce ya Rasulallah, abin da ka bamu ba su ma sun samu sun fara yi. Sai ce sai dai ku haƙura. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalar Allah ce da yake ba wanda ya ga dama. Masu kuɗi sun kwashi. Allah ka bamu mai albarka, kuma ka samu irin wannan aiki. Hadisi na gaba na Mu'adh ibn Jabal. Wannan hadisi yana nuna falalar Mu'adh.